Arewa wanted. Coronavirus a ina? Corona yanzu nan muka ɗaga Abba ya dawo daga Lagos. Yake ga yana da coronavirus. Abba. Shi ya faɗa ma baki da baki? Shi ya ga ma da baki. Shi ya faɗa ma baki da baki? Da muka ɗaga shi. Sai da muka gaisa. A dawo kenan. Kai ya kake arsha ko to shanti ba kai ne? Haba. Ka bari kawai. Haba. Tunda naje Lagos an hana shiga kamfani wa ina da ita. Kana da me? Coronavirus mana. Coronavirus gare ka? Baka labari ko? Inna lillahi na rungume ka kuma kamar arshawa. Na yi na. Wasu lafta arshawa guda.